Malladan kalli saman nan, a kowane abu akwai alamun da za su nuna ma Allah ɗaya ne. Da zai so sai kaga kiyashi ya fito daga raminsa ya ɗau mushen giwa ya shiga da shi cikin rami. Liman dai maganan nan dai a batta iyana. Kana shakka kenan? Kai da waye ne? Liman, wai ba abun mamaki bane kiga raƙumi ya shiga ta ramin allura. Raƙumi kaza ne. Malam ɗaya kai biyu. Shiru, kada ki ce komai, saboda akasari maganganunki sabo suke zamantowa. Falalu A Ɗorai ke gabatar muku da An ce wa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahidun. Sugudu. Ƙaramin sani. Daga shiga na ban daki tashi tsinken kaina a kowace ba sai a wannan gari. Oh, ni nan Allah na gode maka. Da ka sani na daina haihuwa yanzu da na haifi mai kaifi yaya zan yi da shi. Suwaye ku? Ƙaramin sani kukumi wanda rashin sanin ke jefa mutane da yawa cikin duhun jahilci, duhun nazari, duhun tunani, duhun tarin tambayoyin da ba su da amsa. Kin ga mana ya aka kika samu ciki yanzu nan. Yadda babu shi yanzu nan ne. Yin dake. Na rayuwa tare da ku. Iya dake. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙaramin sani shirin Alhaji Abdul AP. Look, ba za ku mai da ni maukaci ba. I study in the UK. A Ingila ne karatu. Wannan ba wani bakon abu bane, a wata duniyar an yi abin da ba irin wannan ba. Ƙaramin sani daga kamfanin S&B Pictures. Ƙaramin sani. Amma alaikum assalam. Alhamdulillah. Bilkisu, Bilkisu, wace ce ita? ita ce matar da na gaya miki na aura lokacin da na shiga bayan gidan nan. A bayan gidan shine ta biyo ka da gaske? Ki sa a ranki, idan ke ce kika tsinci kanki a halin da take ciki ya zaki. Ita dare ne ya mata kuma tana buƙatar taimako hattakan. Shiga ciki. Shi kenan in Allah ya kai mu gobe da safe ka zo ka karbi na yar mu. Shiryawa Sani Ali Abubakar Indomi. Ƙaramin sani. Na karanta James Hadley Chess. Kana jari ce dare 1001 Iliya dan mai karfi. Gas nan bila adadin. Kai ni ne. Don't give me this, please. Allah ka bar wannan bawon na kamar da ka jarabce ni. Hajiya, sarkin fa ne kira waya, wai raguna za a kawo ko kawunansa. Ƙaramin sani kukumi.